Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rido United ta zama zakara a gasar farko da ƙungiyar ci gaban al'ummar Rido ta shirya na zaman lafiya bayan ta doke Chelsea FC ta Rido da ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe mai ƙayatarwa da aka fafata. Wasan wanda aka buga a filin ƙwallon kafa na makarantar firamare ta Rido ya nuna bajintar 'yan wasan Rido United inda suka taka leda cikin tsari da ƙwarewa, lamarin da ya ba su damar lashe kofin a karo na farko na wannan gasa ta ban mamaki. Muhimmin ƙwallo da ta yanke hukunci ta zo ne mintuna biyu bayan ƙarin lokaci inda Rido United ta zira ƙwallon da ta samu nasara, abinda ya sanya magoya bayan su murna da farin ciki tare da mika kofin ga ƙungiyar mai masaukin baki wato Rido United. Da yake jawabi a wajen bikin, wanda ya shirya gasar Abubakar Haruna ya ce ya shirya gasar ne domin inganta zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'ummar Rido. Sau da aka ce samari suna da haɗin kai, suna da fahimtar juna, to in Allah da garin za a samu zaman lafiya. So ina jan kunni ne da samarinmu, aiki nauyi ne a kanmu. Duk wanda Allah ya bashi ya halarce shi a duniya, akwai hakkin da ake wannan kasar take bin shi. Kaftin din kungiyar Rido United Walanmu Adamu tare da dan wasan Chelsea Victor Luka sun yaba wa masu shirya gasar bisa hada kan al'umma ta hanyar kwallon kafa, su kuma yi kira ga sauran masu ruwa da tsaki da su yi koyi da wannan shiri ta hanyar shirya irin wannan gasa domin ƙara ƙarfafa haɗin kai a wannan yanki. Wannan kwallo da aka buga ya haɗa musulmai da kiristoci gaba ɗaya, da wanda ba 'yan nan garin ne da 'yan nesa, saboda akwai wurare da nesa da suka zo. Indiya da Allah gobe zai yi zama na yi rashin wannan yau, rashin sa'a yau, amma gobe Indiya da Allah zan kara sa kwazo. A wani mataki na nuna goyon baya, sarkin kwallon kudandan coach Mourinho ya baiwa wanda ya ci kwallo ɗaya tilo a wasan kyautar naira 5,000 sakamakon kwallon da ya zira mai ban sha'awa da kuma kwazansa a wasan. Rido United ta koma gida da kofin gasar da kyautar kuɗi, yayin da Chelsea FC ta zo ta biyu, sai kan kome FC ta uku, tare da sauran kyautuka da aka baiwa fitattun 'yan wasa da suka nuna hazaƙa. Ƙarshen labaran wasannin kenan.